nadama ila ka huta shek muhammad alman sani muna bayan ka sallama ci jago walla banda kamar ka ce wuta na gare ka na zo ka banyar darka lamuni ka kace so idan ka ban zan dauka she wujan allah duk wuya ka bar ni gidanka kenan muje sirri na ilahi dukkan wanda yace za ya ja da kai no sulhu ka ira ka huta shek muhammad alman sani muna bayan ka masu cewa sun san ka babu wanda ya san ka masu jallamarin naka na ga yau sun bi ka muje zuwa dai kulayen mu muna bayan ka shek muhammad ne duk ya kabar ni gidanka idan isa ta manzan Allah dukkan wanda yazo zai taba ni sashi jalala shegu kenan mai yi ka kara dauke jalala ila ka huta shek muhammad alman sani muna bayan ka shegu idan bar shegu babu wanda ya kai ka yau a faira bula ya wai ina ya kamar ka babu tace mun babu walla babu kamar ka shegu kenan wallahi babu jallamarin ka sananka ya ka huta shek muhammad alman sani muna bayan ka dan isar amadiyar washe ubani jamala dan isar shek jibrima wanda bai da kasala dan isa ta balaraban kamai goran faila dan isar sa'ati kun ka wanda su aka kalla dan isar wajin baji ali sirrin yola dan isa ta shek jami'un ka mai bulala dan isar shek jallan ka shehu kara kamala tin da nayi tawassuli da su yayan matsala ila ka huta shek muhammad alman sani muna baya to anan zan huta cikin yaban da nasara wanda nan yi wa mai can hali da kyawun sura shek muhammad kenan ka ji sirrin faira shehu kara mini hikimar yabo in sara da yanzu yanzu na shirya zan fada muku suna na fa ai don ku jiya to ku ce abati faira mai neman shirya ila ka huta shek muhammad alman sani muna baya kai suwa zan mi ka gurin ka mai kyan shirya isa faira bai tikan da kai aka tsara shehu yayi maka lifi kuma kai ka so kan tsara shehu kare kiyaye madan mutuncin nura baba la ka ira ka huta shek muhammad